ba ka wannan kuma sha wannan ba sai wurin sha inda hada su ki abin abu da amma dai yana yankan harshe gaskiya yana yankan harshe amma akwai daɗi in shanye an jima kuma mace asumi zai ganta wallahi yana shi wani ran sha in shanye an jima sai in sa rabi cikin jiki in ci abinci an jima sai in karshe in asumi ganta wallahi shi take wani ka taba shi wannan kwanta akwai na iya isa wannan shekara ta kusan 18 da muka je wani wuri wani ya raga mai ta sai wani an lissa sai ta kai amma akwai na iya wannan kai wannan akwai daɗi wallahi kai daɗi ya baci daɗi ya ga wannan abu na daɗe mai shaki wasu yau ashe na rabon tashi akwai daɗi kaga na amanci ma kawo aure ya ce dai in yi ma awaki na haki kuma kan ma na manci yanzu to kuma ga ya marici yayi amma bari in tayi aje saura ajima na raro na haki don na san shawar na cin Najeriya na yanzu gina ma dawo da aiki shi to dan gwari ko ya dawo da aiki ko dai ba sani ba amma bari sai yanzu in amma bari in da shi abu ga dan fanta saboda abubuwan yanzu sun abun ga wallahi ko bangara da fanta yau juma'a wallahi shi ke wani yanzu wurin kasuwan zai gan shi ya dauda wani aiki wa irin noma na yau ko ko dai wasu ne ni ma ya koya mata kuma wallahi ko goyi koyawa zai wallahi ban zara nan gobe na gaji man yawa kullun kiwo kullun noma kullun kiwo kullun noma wallahi ban yawa na gaji man yawa mun kuma daji ne kuma shi wannan wanda sun fin daga ya ce gobe in dawo zan ta tunda sai na tsare shi sai ayin asali ka zo amma tunda sai na tsare shagon nan in ya taho sai mun kuma ya ƙara abun da sha don yanzu da ni da shi mutu kare baki bai zai dan bashi ya zan nan wana ki ne yanzu banda kamar shi fanta babu wanda son fanta duniya sai shi babu wanda son fanta sai shi bari in je yanzu wurin abun gadan in an dawo da wurin kiwon sai yanzu a musu abu haki sauran hakin ga don dai ban yi wa yau ban yi wa gaskiya na gani kuma ko gobe ban zuwa daji boye ma zan yi ke gobe ma zan ciki na ga ciwo yadda shi baba dan boye ga ciwo ya gunci na